Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyon da muke ɗora muku a koda yaushe. Assalamu alaikum, barkamu da sake tarkucin cigaban bidiyon mu na jiya. Bidiyon mun kai na yadda ake kaftan bubu mai hannu. So bayan mun yi bidiyo yadda ake style din da kuma bayanin yadda za a yi style din da yankan gaba ɗaya. So yanzu kuma za mu yi bayanin yadda za a sa wannan hannu a cikin wannan bidiyo part 2. Kamin in ci gaba da wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel ɗin albarka. Su kuma babuwa din da mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a wani like kuma mana sharing. Haka masu son koyon dukiya online sai su neme mu a lambar mu da ke kan wannan bidiyon 070637975. So yanzu kun ga bayan na riga na hada rigan, na yi gama style ina, a rigan nan kun ganta na riga Abuja bubu ko in ce kaftan bubu. Wannan wuya ne, nan kuma shine gaban riga, nan shine bayan riga, nan kuma shine abin ga wannan hannu na fada. To yanzu da sai kuma pencil hand din da yake tsakiya, pencil hand da yake cikin ta shine zama bare din da yake sawa. To da farko za a fara ɗebe kafada, misali yanzu suka daga nan tsakiyar riga, daga tsakiyar riga nawa ne kafada mai ɗinkin. Ita ga zama ɗinkin kafadar ta zan sa mata 16, sai in ta daidai 16 sai in alama shine kafadar ta kenan. Kuma da kafada zuwa tsawon hannu 32 inches, to kuma in mu auna kun ga nan shi 32 inches. To mun ga yanka hannunmu, ga hannun an yanka pencil hand wanda kowa ya yanka shi, wanda kuma bai iya ba sai ya duba a cikin bidiyon mu, akwai bidiyo da ake yanka pencil hand sai a dauka. So kuma nan wajen an fi hannun ba za a yi mishi shiga da yawa ba, in ya kashe kaɗan ne sai ya ɗan shiga hannun. To yanzu bayan mun cire kafaɗar mu da kafaɗa nan, to sai mu ɗauko hannun, ga hannu ɗaya zan sa, ga zan sa shi haka a sama kawai zan sa shi, amma zan sa shi ne a daidai. To kun ga hannun zan hannun kamar haka. Idan aza hannun daidai nan, wannan alama ta take hannu tsaya take ɗin kenan. To kamin a dinga shi sai a zo a auna faɗin riga. Misali faɗin rigar ne wannan ɗinkin ina da faɗin rigar ta zan samu da 20 zafi kuma 19. Asalin post ɗinta 17 ne, to amma zan samu da 19 in case of. To sai yanzu rigar tsakiyar riga sai a auna 19 mu gani nawa. Kun ga yanzu hannun muka tashi nan ya tuho har 11, kun gane ko? To sai mu zo mu yi ma daidai 18 alama ga boss ɗinta nan, to ya 19 ga hinan 9.5, idan tsakiyar riga zuwa 9.5 shine 19, sai a mishi alama. To kuma da yake na yi sauyin yanka hannu, tun da yanka hannu ma ya kamata ya yi wanga aunen. To yanzu kun za ku yi nan hannun sai ya zama kamar haka, sai ka bugo shi kaɗan. Kun gani yanzu kun ga daidai awon mai ɗinkin nan, ga shirin daidai nan. Yanzu ga a daidai nan za a manna hannun a tabbata ya daidai. To da an yi haka kamin a haɗin sai a ɗansa ayon agoga, sai a sa hemming gum, a fara dinda shi da hemming gum don ya kwanta. Za mu sa hemming gum, sai a goga. Sai shi ma wannan gefen
a yi haka. So kun ga yanzu an laka hannu guda ko kun ga hannun mun laka hannun to yanzu za a je kuma a dunka to amma kafin dunkawa shi ma ɗayan sai mun laka shi ma ɗayan kamar yadda aka yi wancan gefen shi ma haka za a masa za a auna daga nan kuma auna wannan nan kusa hannun ya tsaya dai inci 3 daga wuya sai mu auna nan shi ma haka sai mu tuku ɗaya hannun shi ma a sa shi so na sai tambayar ku take ya za a yi a ɗinke hannun to shi ma zaman ku bayani insha Allah. To yanzu za mu je mahau tela mu ɗunka yanzu mun saman tela kawai za mu yi ɗunki a nan za mu yi ɗunki daidai nan saman wannan za mu ɗunka nan ma za a ɗunka idan aka ɗunka sannan sai a zo a sa bidiyo ɗin rigan ya ka sa bidiyo ɗin ta kare a rikita a zo su za ɗunka wannan hannu za mu je kan tela mu gani yadda za mu sa wannan hannu yadda za mu ɗunke shi. Yawwa yanzu ga mun zo kan tela za mu fara ɗunka hannun. Yanzu kawai za a zo a yi ɗinki a tsakiyar a wannan hannun za a ɗinke shi kamar haka. Yawwa so ya ɗinke wannan gefe sai shi ma wancan gefen sai a zo a ɗinke shi. Kun ga ainihin style inda muka yi ko kun ga ɗinkin ya biyo sama yanzu wannan da mun sa fata inda za mu sa don za a sa fatan kun ga da muku bari yadda da danne shi kun ga da irin muka danne shi ina kun gani ko yanzu da an sa fatan za a sa shi kenan yanzu za mu ɗinke wancan gehen sai in sa mai ɗin rigan su kun ga daga nan shi ke nan ƙari sai a zo zuwa measurement ɗin riga yanzu kawai zan sa measurement ɗinta ne amma da yake lisi ne sai ɗan cire sana cire stone inda san cewa ɗinki zai iya biyo a kai kada ya hau ya kawai na annura.
yawa yanzu sai sa measurement din kai tsaye insha Allah. za ku ga rigan ta yi wani falafala ita waccan ta cikin ainihin bidiyon su kasancewa mai wannan riga ba ta da jiki ita wacce riga din yi ta yi wannan falafala din ba wai ayin wani abu wani daban. kun ga daga nan za a fara ɗauki measurement. ga nan gefen riga ne ko kafin nan ma bayan auna in san nawa ne san measurement din sa ni ba zan yi zabi ba gaskiya inda dai measurement ne na san kowa ya sa measurement mai yawanci ya sa measurement illa kawai hanyar da za a bi din sa measurement din shine yake bincike. so yanzu abin da za a auna a nan shine hips din mai ɗinkin. hips ɗinta 19 hips ɗinta to zan samar da 20 da kuma riga ai bata matse ba ko 21 ma tunda riga ai bata matse ba illa kawai ta je straight ne za a auna daga nan tsakiya daidai wannan alamar ya auna ga nawa ne kuma ga 21 nan goma da rabi kenan about 22 sai in alama nan in alama haka inda in kina da ita ko kudi da ran haka nan in da shi sai kai allura sai in juya shi nan kawai da straight tsaye shi kasa yawa mun gama da wannan gefe saura gefe daya shi ma dai yadda aka yi ma wancan gefen shi ma haka za a yi masa sai mu auna mu gani da wasu mutane daga nan wannan intisin zuwa nan daga 22 dinsa sai mu yi alama sai mu ga layi nan nan ma ga layi yanzu nan zai wuce tsaye kai ai sunushu gana duka sunushu ko sai gaba lipa sun ɗauke wuta za mu tada injin yawwa so yanzu bayan an riga an ɗauke an ƙabe da measurement na his kenan to sai a zo a yanke nan za a yanka dole sai a yanka in ba yanka ba zai ta ba yanzu daga nan
shi ne za a sa mutum ɗin hannu, wannan hannun ya haɗe shi. Misali yanzu ga hannun da mun ka sa, kun ga hannun ko? To haka sai mu ja wannan na ciki, mu dashi gefe kamar haka, kun ga sai mu hidda hannun shi kaɗai haka, sai a zuwa ɗinka. Haɗa hannu yadda ake so. Abu da ƙarshen hannun sai a gaba su. Kuma shi kenan an samu ga hannu guda an ƙare da shi, sai guda ɗayan shi ma za a mishi haka. Yanzu ko ba wannan style, ko wani irin style ɗan dai bugu mai hannu ce irin wannan, to yadda mun kai wanga bayani haka za a yi, haka za a sa hannu. Kuma wannan hannun ana yin shi da yadi. Akwai wata bugu da ta atamfa da za a ga saman ta buɗe amma kuma ga hannu cikin ta. To ita ma dai bugun da hanyar da aka bi nan aka yi wannan hannun. To yanzu daga nan kawai sai a bi ta rigar. Gani ko? Shi style da muka yi, kun gan shi. Kun ga yanzu nan ma, nan wajen hannu ma ana iya ma a walwale shi, nan ana iya a walwale shi. Alahin shi a bashi ya zama fala-fala ɗin shi kamar yadda ainihin yake. To sai hannu da muka sa gashi nan za mu jawo hannun yanzu. Kun ga hannun, kun gan shi da an sa cikin riga, kun ga yadda hannun ya tuko, kun gani ko? To yanzu mun sa hannu, yanzu ba mun yi da measurement ɗin hips, yanzu ba measurement ɗin bust da waist shi rage mun suwa. Shi kuma da za a fitar da shi daga nan wajen da hannun ya tsaya. Kun ga ɗauke hannu nan ko? Ga ɗauke hannu nan wajen shi ɗauke hannun kamar yadda muka auna tun wajen kafin mu saka hannun. Ga ɗauke hannu a nan, to in muka auna daidai nan nawa ne post ɗin rigar. Kun ga daga nan muka auna tsakiyar riga zuwa nan, kun ga na ce zan sa masa 20 ko 19, to ga 19 nan, to kawai sai a zo daidai 19 ɗin sai a sa. Sai a aje takalmi. Ɗaukin ko bai hau daidai wajen abin da ya hau shi daidai in ya hau kan abin gaɗin. To daga nan kuma sai waist. Shi kuma waist ɗin zan sa mata 16. Sannan ko da hannun ya yi guntu ko da wakilin da ta yi haɗi da yawa, to ana iya dai a sa yadda ake so, duk ba matsala, bai zama wata matsala. Waist ɗin ma zan mai da shi saboda rigar ta yi fitin da kyau, sai ba ta yi fitin da shi inda ba zai fito ba. Kuma sai mu fita. Kun ga yanzu an kare da wannan shape na bust. Kun gani mun buɗe riga, kun ga yadda wannan ya zama. Kun gani ko? Shi ke nan yanzu da an sa hannu kamar kawai an sa hannu ainihin na riga ne.
shi ma wannan gefen haka za a yi masa. Boleh mana? To, wannan shi cikakken bayani yadda ake, ko in ce cikakken bayani yadda ake ita wannan riga, wannan style din na kaftan bubu mai hannu. Kun ga hannun naka, kun ga shi ko da ciki. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kamar da na faɗa a farko, masu son koyon ɗinki da baki ɗayansa online, sai su nemi mu a lambar da ke kan wannan bidiyo. Da akwai bidiyoyi da muka ware muka aje guda 100 da wani abu, wanda duk wanda ke son koyon ɗinki tun daga farko, to da ya iya wannan bidiyoyin, insha Allah ya iya ɗinki. Assalamu alaikum, sai mun sake tsara da ku a cikin sabon bidiyo na gaba.